idan muka je kulab da nan kwana 3 za mu yi sannan mu dawo sai mun buta tukunna wanda kai ne za ka yi mun ne da Hello abokina, kana ina ne? Ne. Ina wannan yarinyan Aisha? Wai ne? To abin da nake so yanzu ka sani, abokin takaran ka BJ ya yi mutuwa da sassafen nan mutuwan ma wanda ba ta da kyan gani. HIV ya ɗauka, kuma an tabbatar cewa a jikin yarinyan na ya ɗauka. Kakka so ga yadda yake tumbuɗi, yake wani irin amai, hada gudajen jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ba salati za ka yi ba, ubanka za ka ci. To nawa ana gaya ma ka rabu da yarinyan nan kaki. Ni yanzu abin da nake so da kai gaggawan zuwa asibiti domin ka je a duba lafiyarka. Ka san wani hali kake ciki tukunna. Ai. Yeah!